عليه صلاة الله ثم سلامه، فعيش بدون الحب فيك مضيع. حبيبي يا قريب عظيم عبروها فأصبحوا نادمين، فأخذهم العذاب، إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. قالوا إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم، ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فأقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب، إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. قالوا سيسك شيء إنما أنت من المسحرين، إنما سلك أن يسالك من المسحرية. كان لتكون وانا سيكون المسيح يكا ماسو، كان لتكون وانا أكي موسى سيكري، وكان مغانا كنا كما وانا سيكري يكا ماسو وكسام لك كيفا جيبا. أنت كي وما بكذبه وإلا بشر مفاشر متني مثلنا كمامو، كان مناشي كناشي مناشي كناشي kuma muna bacci kana bacci kana zuwa kasuwa muna zuwa kasuwa, to kai kaman mu ne. Fati bi ayatin, ka zo da wata aya in kunta in zaka kasance min sadiqina, kana daga cikin masu gaskiya cewa Allah ne ya aiko ka, ka zo da wata aya. To shikenan da suka faɗa masa haka, to shikenan wasu amin da dama a Qur'ani, wato shikenan sai shi Annabi Salihu sai suka ce masa, sai suka dubi abinda ya wuce hankali. Sai suka ce musu abinda muke so a wannan dutsen, wato taguwa ta fito a cikin wannan dutsen, mun ga dutsen nan ya tsage taguwa ta fito. Sai wani ya ce a ba ita kadai ba ma ta zo da yanta. To daga nan Annabi Salihu sai ya ce musu, to idan har taguwan nan ta fito da yanta, akwai dokoki, za ku bi dokokin. Taguwan nan in ta zo ba, wato za ku raba yini, wato yau ku barta da ruwanku sai ku sha nononta, nononta ya ishe ku. A ranar ni ba za ku sha ruwa ba, nononta kawai za ku dinga sha. Gobe kuma sai ku barta da nononta sai ku sha ruwanku, jibi kuma ku sha nononta ta sha ruwanku. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma kada ku taɓa ta da mugun abu, kada ku yadda ku taɓa ta, in kun taɓa ta ba azaba zai sauka muku. Suka ce sun yarda. To shi kenan sai dutse ya fashe, sai ga taguwa ta fito da yanta ta fito. To shi kenan sai Annabi Salihu ya ce musu, to amma fa akwai yaron da za a haifa a wannan shekara, nan da aka haifa ɗa namiji, wato akwai yaron da za a haife shi a wannan shekara, amma yana da wato yana daga cikin yaron da za a haifa a wannan shekara, yaron da zai kashe wannan taguwa. In ko ya kashe ta a ba zai sauka mu. Sai suka ce, to shi kenan su kuma sun ɗauki alƙawari, duk wanda aka haifar masa ɗa namiji zai kashe shi. To mutane tara an haifar musu ‘ya’ya maza sun kashe, na goma sai ya yi kashewa. To shi kenan sai Allah ya jarrabe su, wannan yaro yana girma da wuri-wuri-wuri nan da ne ya zama saurayi. Sauran waɗanda suka kashe ‘ya’yansu in sun ga wannan saurayi, sai su ce kai Salihu ya cuce mu, yanzu da ba mu kashe ‘ya’yanmu ba sun fi wannan yaron girma. To shi kenan sai suka kama gaba da Annabi Salihu su guda tara, suka ce to yanzu abin da za su yi za su kashe Annabi Salihu nan kawai. To shi kenan Annabi Salihu wato shi kenan baya da ɗaki, wato a koguna haka yake abin da yake kwana, amma yana zuwa masallacin da ya saba yin ibada. To sai suka ce za su yi dakonsa a wani kogo, sai ya zo sai su fito su kashe shi, amma za su yi sallama ga mutane cewa sun yi tafiya ne. To idan sun yi sallama da mutane sun yi tafiya, sai su zo su shigo wannan kogo a wannan daren kenan. Annabi Salihu ya fito sai su kashe shi, in sun kashe shi kaga mutane ba za su tuhume su ba,
akan cewa su suka kashi annabi salim na'am domin su ka sun yi tafiya ne na'am to shikenan sai suka zo suka shiga wannan kogo na'am annabi salim ne ya fito da ya zo daura da su za su aiwata da niyyar su sai kawai kogo ya rika da su na'am sai ya kashi duk suka mutu a wurin na'am sai mutanen gari kuma suka ka sai sabuwar gaba ta tashi kuma na'am mutanen gari suka ce to ku duba fa annabi salihu bayan ya sa sun kashe yayan su na'am bai ishe shi ba ya zo ya kashe ya kashe su kuma shi ke zo da jefe yanzu kam za su kashe taguwar duk abin da za a yi na'am to shi ke zo daro nan shi ne yaro da wancan da aka haifa din na'am sai suka shi suka sa shi ya zo ya soke wannan taguwar na'am to shi ne ya soke taguwar a zafa ta saukar musu na'am to shi ne annabi salihu ya ce musu kana ya ce musu na'am ka tsiye da ka ce doga wannan taguwar na'am shirbu akwai yini wato sha lahana gare ta na'am shirbu yawmi sha na yini ma'alumin sananne wala kun na gare ku na'am ma'ana idan ta sha ruwan ku yau na'am ko ba za ku sha ruwan ba sai ku sha nonon ta na'am ita kuma gobe sai ku bar ta da nonon ta sai ku sha ruwan ku na'am wala ta masuha kada ku shafe ta kada ku taba ta bi sunin da mummunan abu na'am azabul azaba yawmi yini azimi mai girma fa ya kuza ku ya kama na kada ku taba ta da mummunan abu fa ya kuza ku azabu yawmi na balantana azaba na yini azimi mai girma na fa ya kuza ku ya kama na idan aka ruha sai suka soke ta na da suka kashe ta amma dan ya ruga a guje sai goma cikin wancan dutsen na sai ya shiga na'am to shi ne muke yi na ka salihu kafin zamanin za ta fito na'am ita na ka salihu na'am an ce kuma dutsen sa ba ne ba wancan dutsen sa ba ne na'am a dutsen sa ba nan ne wato taguwa za ta kullo na'am yawa abun mamaki an ce ko wani shekara ma wato dutsen sa ba yana fashewa na'am to shi ke nan sai su jajjara su toshe ko wani shekara yana fashewa na'am to a wannan dutsen ne wannan taguwa za ta fito na'am taguwa na misali wuri na'am to shi ke nan mutu aka ruwa sai suka soke ta na'am fa aka zama sai suka wayi gari na nemi da suna masu baƙin ciki na'am fa aka zama wani azabu sai azaba ta kama su na'am inna musali na'am da ayatan wallahi aya fi zalika ya zo cikin wancan ka ga mutanen Makka da mutanen duniya duka na'am wannan hannunka ne mai sanda kada ku saba wa wato manzanninku kada ku saba wa ubangijinku azaba ta saukan muku kamar yadda azaba ta saukan mu wancan na'am amma ina aksaru yawa yawa su na'am wa ma kana basu zama mu'minin mu'mine ba na'am wa inna kusali na'am wa inna samira baka ubangijinka na'am la huwa aziz wallahi shine maku wayi rahim mai yawa rahama na'am kazzarat qawmul mursalin إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين هكذا قوم لوط جماعة النبي لوط كذب ثم سنقرية المرسلين مرتدين ثم سنقرية النبي لوط أي سنقرية دكا من مرتدين إذ يأيند أخوهم نقوى سبوط النبي لوط قال لهم يكفي الرسل ألا تتقون شو ما ذاك تقولون الله ما لين سابا مسا إنني رسول منزول أمين أمين تنشي لكم بريكم فاتقوا الله في تقولون الله وعدئوني نكم وقبيني وما أسألكم بانا تبايكم من أني وإلى داء عليه بسا إسد وردان أيكي إن أذري ألا دانا بيكسا جيبا إلا فاشينا لرب العالمين بسا قوان جيدي تاريكي شيدي ساكا بني الأرش في أمن ذاته لما كنت معبودا.